Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu masu bibiyan mu a tashar mai albarka, sanin mu da sake saduwa da ku a cikin shirye-shiryen mu da muke gabatarwa a wannan tasha tamu. Insha Allahu a yau zan nuna muku wani tsari da mafi yawancin bigo suke zuwa da shi ƙirar Android. Shi wannan tsari shi ake kira da Smart Answer. So ku biyo mu kai tsaye domin shiga cikin shirin. So amma kafin mu kai ga shiga cikin shirin, da Allah idan wannan shine zuwan ku na farko a tashar mu, ku yi ƙoƙari ku danna wani subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, sannan ku zaɓi all domin sanar da ku sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora su. Mun gode. So da farko za mu je mu nemo inda tsarin yake ta hanyar danna settings. Bayan mun danna settings sai mu je mu nemo wanda aka rubuta smart motion, sai mu click ɗin shi. Bayan mun yi clicking ɗin shi sai mu je wurin da aka rubuta smart call, sai mu click ɗin shi. So bayan mun yi clicking ɗin shi, so za ku ga wanda aka rubuta smart answer daga kusan tsakiya screen ɗin mu kenan. So sai mu danna shi domin mu yi muku bayani akan shi. Okay, so bayan da muka yi clicking ɗin shi, so in kuka lura za ku ga akwai wasu bayanai da suka bayyana zuwa ga screen ɗin mu. Ga nan kamar abin da ya shafi rubutu da kuma abin da ya shafi wato wani hoto mai motsi. So kamar abin da ya shafi rubutun, so in kuka lura za ku ga an rubuta learn about smart answer, daga ƙasa an rubuta put the phone to your ear to answer calls. To wannan ya nuna kenan cewa lokacin da aka kira ka a waya, maimakon ka yi amfani da call button wajen ansa kiran ka, so kawai idan ka kunna wannan tsarin za ka yi amfani da shi domin ka ɗaga wato wayarka zuwa kunnenka, nan take za ta ansa ma kiran ba tare da ka yi amfani da wani key ba ko kuma call button ba. So misali bari mu danna wannan try ɗin domin mu ƙara zuwa wani wuri da zai ƙara fahimtar da mu abin da ake nufi. Okay, so yanzu mu ɗauka kamar ana kiran mu a waya, so amma ba wai asalin kira bane ba, wannan alamar demo ne kawai, ana yi muku misali ne. So yanzu mu ɗauka dai ana kiran mu a waya, so abinda za mu yi yanzu sai mu ɗauki wayan namu mu kanga ta zuwa kunnen mu, mu ga shin za ta ɗauki wato kiran da aka yi mana. Okay, mu ɗauka yanzu za mu kanga ta zuwa kunnen mu. Kun ga yanzu ta ɗauki kiran kai tsaye ba tare da mun yi amfani da wani call button ba ko kuma wani abin da ya shafi key na ɗaukar kira ba. So haka za mu yi domin mu ɗauki kira wato a wannan tsari. Okay, so idan muna so mu kunna shi wannan smart answer ɗin, in kuka lura wato daga gefen screen ɗin mu na dama za ku ga wani wuri da yake kamar labule, so sai mu ja shi. Okay, kamar haka. So bayan mun ja shi za ku ga ya koma wani alaman wato bulan wato kala. So shi kenan, wannan ya nuna kenan mun kunna shi. So daga wannan lokaci za mu yi amfani da shi ba tare da wani wato mishkila ba. So da fatan wannan shiri namu ya burge ku, sannan kuma ya ƙayatar da ku matuƙa, saboda ƙarshen shirin namu kenan na wannan lokaci, sai kuma idan Allah ya sake sada mu da ku a wani lokacin. Mun gode, mun gode.